Me faru ne? Me faru? Continue. Aure? Aure nake so. Funka! Halin lafiya? Aure nake so. Aure? Sai mu haɗu mu ta kuka. Are you playing? Malam me faru? Wallahi tallahi aure ne wallahi gaba ɗaya kwana uku ya gaba ɗaya wallahi tallahi ba zaman lafiya yana wallahi tallahi. Gaba ɗaya ba ji mun ɗauki wallahi ne mata kana aure. Aure wannan wallahi tallahi gaba ɗaya ba zaman lafiya kenan. To kai na fila ne wannan. To Allah ya raba lafiya. Allah ya raba. Allah ya raba.